abaral lah. Ini macam nak sendiri. Eh, apa apa je bang Haji apa ni? Yang kali ni betul dia. Ama anak kamu kena ke awak mahu? Orang yang baju apa lah bang? Eh, dia baru. So samu ne samu wacce ta san wanka wacce ta san iya ne da ka ganta za ta shige ranka mun kadan ya murame ya faru kai ka bari kawai na canza mota ai na canza mota ai jaje da yake ni banki na dawo daga banki kawai na ji wata line daga wata bill wata phone lake gama anan a wannan gidan nan ko kaga wannan shine gai a cikin wallahi ya ji taki kula shi bare kai gata ba shi dan laji da ka tattare da kai kamar kusha kai wallahi ta mu sai na je kuma to shikenan ka zaka jira masa haka kana yi dan na tsaya na fito ta fito ka gane Rayman zai zawucewa ne zawucewa zai ce alaji ta phone zai ce ba shi dubu daya an tashi kan ta ko ba gaba dole kai ma zaka zo ka gane ai zai baka dubu daya wace alaji ta phone eh da so samu ne a ce ta iya girki me kunya ba kiyu ya sannan a ce ga kyau ga kirki kuma ka samu san dinga tayata in ba ta kudi in siya mata mota irin tayata da so samu ne na samu yarinyar gwamna ce ita sam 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 sai ni gida na kawai za ta zauna kuma ka samu na zama yaran gwamna bangila harka da dala kai I don't blow big ways five days 10 days I don't dare wait for you my charge for you my charge you want the phone yes. No case I no go talk This weather is too hot. Very, very hot. Very hot. Ngane wannan yazo daga Russia ne. So baya matin Hausa sosai. Shine ya kanga wannan yana nufin kasa. I can speak Hausa. An sawa ai. Ya kike? Lafiya. Ina wucewa time to time. Amma wani lokaci na bujewa ta sama. Da kai a Ingila nake zama. Kin gane? To amma ina da daki a Sudan. Kuma Allah sai na je Russia na karbe mu kullun daki. Sai mu wuce can. Wala yawo ne abin da yake zafi ga zafi a garin nan. Aya ka san a Najeriya ba inda ban je ba. Allah ji tankon. A duniya ma ba inda ban je ba. Allah ji tankon. Allah ya biya. Na gode ba. Allah iya ma Allah ji tankon. Ba shi dala. Allah ji dala na ai ta kare. Ba shi ne ramana. Ka zo ba canji ma. Ai bana zama a duniya sosai ni. Alajin Allah Alajin Allah yan kafa da wanka Alajin Tampol ba shi dela wa ki ne da kuwa dela ba shi ne ra Alajin Enugu shi sallallahu kai ba shi guda biyu guda biyu Alajin Allah kuti kuti mugun ice ba shi guda uku Alajin Allah Alajin Allah ba shi Alajin Allah Alajin Allah ana tare da Alajin Allah Wallahi ba na daukan miss call. Wali zo. Ah ah. Wali Wali. Ah ah. Kaga kanina Wali. Okay. Kuna gama? Shi ma a bashi. Akwai ne? Ah Allah ji kudi. Ai akwai su. Ah kai wale sosai. Ah ba Allah. Akwai kudi. Okay a bashi to. Ba bashi? Ka karba wasu walida. Da Muhammad Abba su ma ka kai mu. Kai akwai kudi ne? Ka duba su ba. Ah Allah. Iya ba za su kare. Kai, akwai ne? Ah, akwai kuɗi a nan. Okay. Alhaji ta mu fara. Ba, kai ina sauri. Me mai aiki mu? Ah, mai aiki kuma? Ga a gidan ku. Eh, bari mu da mai waya kai. Flight ne wallahi. Ban yi magana kai kuma. Da mai waya. Flight. Ban magana nan nake so. Wallahi, flight. Ba ba suita. Ah ah. Da mai waya kawai. Ni zan zo an jima. Ba zan. Ba, tabo ba? Shiga shiga. Ai shiga. Shiga. Rai ya fati, hankali ya tashi, kai ya dau caji, ban gani in fashi. Rai ya fati. Wala shaibiyar febaru. Wasu da aka yi wannan. Ya rabar da kudin ne. Kika bata kudin. Kuma ne. Wala ka fake ba. Wala shaibiyar. Rai ya fati, hankali ya tashi.